lokaci wannan ita ce ƙofa da ya zama mashiga ga makwanci na Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da a halin yanzu ake kan haƙa. Kuma tuni 'yan uwa suka yi nisa cikin wannan aikin. Kasancewan lokaci da yanayi da za a tsinci kai a gobe, muka ce ham haskawa masu sauraro. Wannan makwanci dama kamar yadda a yanzu 'ya'yansa suka gaya mana, tun sama da shekara 20 da ya wuce Sheikh Tahir Usman Bauchi ya tanada, ya gwada, ya ce da Allah in Allah ya karbi ransa ya zama nan shine makwancin da za a ajiye shi a ciki. Wannan waje da ake gani da kuma za mu shiga ku gani shine makwancin Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda tsawon shekaru 20 ko sama ya ce wannan waje zaɓa wa kansa in Allah ya karɓe shi. Ku biyo mu da shaida wa kanku, shaida wannan waje. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan shine haraba kuma waje na musamman da shi Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ya yi wasu cewa lallai yana da buƙatan a rufe shi a wannan waje. Kuma ga wasu daga cikin manyan malamai da hadimai duka za a iya ganin an cire riga. Kowa na neman tabarruki a wannan rana da ake karɓarki. Yake duhu da bakin ciki a zuciyoyinmu cikin almajirai da yaran shehi ya karu, amma muna roƙon Allah ya kama mana, ya yi mana. Allah ya kiyaye mana imaninmu da addininmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, kuma Allah ya samu zauna lafiya. Babu shakka tarihin wannan wuri a matsayin rauda na Maulana Sheikh ya taso ne a ranar 5 ga watan 12 2005 a ranar Talata, a ranar da bayan sallar asuba shi ya umarci malamai guda 2 da ɗan rakiyar su, wato Malam Aliyu Muhammad shugaban markazi da kuma Alaramma Ahmad Muhammad Modibo shugaban tsangaya, da rakiyar mu Malam Rabi'u Khalid, cewa su je gida inda nake. Shehi ya ce su je su ɗauke ni su gaya mini in je ɗauko masa hadi, wato ɗauko masa gawan ya hadi da Dr. Hadi daga maciwari na Teaching Hospital da ke nan Bauchi a wannan rana. Sun gaya mini mun tafi, mun zo da ya hadi nan gida, muna ajiye shi a inda zan ajiye shi inda ya kamata. Na hau sama yadda da gidan yake, gidan shehi akan bene ne. Na wani samu shehi na ce mun iso. Kun iso baba? Na ce mun iso. Yanzu ina za mu sa hadi? Shehi ya tambaye ni haka. Na ce akarin kalla a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Saboda shehi da na faɗa uba ne, malami kuma murabbi. To yadda ya tarbiyance mu ne akan mu gaya masa gaskiya, kuma in ya tambaye mu shawara mu ba da shawari. Yake ci yana cewa baba kai yaro ne yanzu, shekarunka ba su wuce 10 kaza ba, karka yadda ran da zan ce me shawari ka ce mun sai yadda na gani, ku bani shawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sabbin sa akwai yara, ku bani shawari. Tambaye ni ina za mu sa hadi? Na ce a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Na ce a makarantar yara. Ya shiru da ke kai kaɗan sai ce to bismillah mu je. Sai muka sauko daga saman bene, wanda makarantar yaran cikin gida ne, a nan cikin gidan, a lokacin nan ne cikin gidan. Wannan makaranta tana yamma da masallaci, tsohon masallaci shi. Ka sauko muka shigo, shi ya tsaya jikin window da ke ɓangaren gabas,
na tsaye a gabansa ya ce mun baba ka tako daga inda kake zuwa nan ya kai saɓi nawa wato mita nawa. Na taka ta gefe na ce ya kai mita 3 ko da rabi. Sai mini ishara da sharbin da ke hannunsa ya ce baba ina riga ku kusa ne a nan, shi kuma Hadi kusa shi a inda kake tsaye. To daga wannan ne tarihin wannan wuri dangane da wasiyan shehi ya faru, kuma Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya kara masa daraja, kuma muna roƙon Allah ya gode wa shehi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode masa. Muna kallon wasu kaburbura. Menene tarihin wa'annan kaburbura? Anan waɗannan kaburbura da suke nan kaburbura ne guda 4 wanda aka yi su. Sai ya ce ga yadda za a yi bayan ya tambaya in akwai wuri. Kabari na farko dai daga nan gabas shine kabarin ya Hadi, wanda abin da ya faru ya jawo kuma tarihin wannan waje. Kabari da ke biye da shi shine kabarin Malam Ahmad, shi ma bayan wafatin ya Hadi shekara 1 ta biyu shi ma ya accident nan a hanyar Gombe kusa da mararraban Jitar, ya yi kusa da Bauchi, sun fito Gombe za su dawo gida, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi tambaye ne akwai wuri, na ce akwai wuri yamma da ya Hadi, ya ce to mu sa shi a wuri. Kabarin da ke biye na 3 da na 4 kanwar Dr. Hadi ya Hadi ne, Hajiya Aisha wacce muke cewa Hajiya Yalwa, ita ma ta fito daga Adamawa inda take aure, ta yi kusa da Cham, ita ma suka yi accident, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma shehi yana Katsina, ita rasuwarta muna magana a waya, an ce masa muna roƙo akwai sauran wuri ta yamma ko za a sa Yalwa a wurin, ya ce a duba in ba za a tsare mun wuri na ba. To aka duba wannan wuri ya zama ba za a iya tsare wurin da yake farko daga gabas ba, har ita da jaririyarta muka sa su ne yanzu kaburbura guda 4. Yau kuma Allah ya kaddara ga na wurin ya zo, Allah ya kara masa daraja. Wannan shine tarihin wannan wuri a takaice. Assalamu alaikum warahmatullahi. Masu kallo da ziyartar mu, kun ji bayani daga shi Malam Baba wanda aka fi sani da Baba Brother, wanda yana cikin wa'inda Sheikh Tahir Usman Bauchi ya musu wasici da cewa lallai ya kasance gabar da babban ɗansa wato Dr. Hadi. Kuma a wannan rana kamar yadda ake gani ana cika wannan umarni na tonon kabarin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, makwancinsa na ƙarshe a wannan gida na duniya. Shirye-shirye da komai ya kammala, masu tono suna kai, ana kuma sharan abin da ya sauran daga ƙasa zuwa gobe in Allah ya kai. Allah ya ji kan Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. In ta mu ta zo, Allah ya sa ku cika da imani. Ɗan uwa, an da gani wannan shine kabarin Sheikh Tahir Usman Bauchi da ake sa ran Allah ya kai mu gobe za a rufe shi. Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya ba da haƙurin juriya. Allah baba,